Dan babura ka gane ne? Zauna nan zauna. Zauna kai daga mun kamera. Shi zaka dinga haska ka haska shi mai kyau. Kai gobe baka ganin rana yana ha yau ka gane ne cire mun addan nan. Cire ta. Yau matso nan zaka gane. Hawa da ranka. Ka zauna mana. Wan banza ka zauna mai iya ga maka magana kuma. Ka gane ne? In zaka aje wannan. Yau dan dawo baya. Ka san me? Kana zuwa dingi kana so wannan tan da karakter nan wuka ya cire ya yi annan nake so ko nan ya haka jijiyan ka kawai nake so ya fita dan Allah na so a jijiyan ka wajen ka gane ne ka san mene abin da zai ba sara mishi nake so ka yi ka sara mishi anan ka da hankali kaji karkare wallahi zan kore ka cikin aikin ka gane ne so nake ba idan ka zo kawai ka sare shi anan ka sare mishi zakai farko ka caka mishi anan tukunna gane ne sai na biyu sai ka sare shi ka zama mana kake mana ya matso kusa fiskan shi nake so ka rabu dan yi ba ka dan yawa ina ci action sai ka fara 1 2 3 action Allah zan kore ka ni ma gaci ne ba da son